Honorable Kabir Ibrahim Tukura, saboda mutum ne wanda ya san kanshi yana aiki kuma yana taimaka ma matasa. Sunana Sani Kasim, a inkiya kuma sunana Sani Kaita Ursu kamar yadda kuka sani. Ni dan jihar Kebbi ne, a haifaffen Fakai Local Government. Ni dan jarida ne, social media marubuci. Gaskiya na dan samu kalubale, ina ga so 3 ko so 4 akan sana'ata. Ina da matata da kwaya ɗaya. Gaskiya akwai abin da ke burge ni a harkar sana'ar mu. Ka rubuta abu, idan ka rubuta abu kai posting din shi, wani zai gani ya sharing, wanda ka rubuta abu akan shi ya san kayi kuma zai ma comment. Gaskiya abin na ban sha'awa. Na fi son matashi ya yi jagoranci, saboda duk inda za a je shi zai jagoranci matasa. Zai fito ne ya nuna shi matashi ne, ba tsoro. Gaskiya Honorable Kabir Ibrahim Tukura, saboda mutum ne wanda ya san kanshi yana aiki kuma yana taimaka ma matasa. Idan zan zayyano maka abubuwan da ya yi, kai ma sai ka jinjina mashi sosai. Ina tare da BBC 100%. Gaskiya Honorable Kabir Ibrahim Tukura, saboda mutum ne wanda ya san kanshi yana son matasa sosai. To muna sa ran insha Allah za mu samu.